Babu wata al'umma da take ci gaba ba tare da ilimi ba. Wannan ya sa Hajiya Larai ta ɗau ɗamara biyawa 'ya'yanmu, ƙannenmu, yayinmu NECO, WAEC, JAMB da kuma kuɗin jami'a baki ɗaya. Duk lokacin da ake zancen 'yar ƙasa ta gari, mai tausayi, wadda duk faɗi tashinta a kan talaka ne, ta yaya za a yi talaka ya fita daga wannan ƙuncin rayuwa? Wannan mata mun tabbatar da nagartarta da kuma martabarta. Lallai gwarzuwa ce kuma jajirtacciya a wacce ta ansa sunanta a matsayinta na uwa. Hajiya Larai Adamu, gimbiyar kuyaku, ta zama mace mai kamar maza, uwa goye marayu, masu iyayen ma kina musu rana. Domin kuwa tana aiki ne babu dare babu rana domin farin cikin al'umma. Ta samar da ci gaba da yawa a mazaɓarmu ta Gombe da Hon da kuma jihar Adamawa baki ɗaya. Aiki ci gaban uwarmu, wato Ritaya Controller Hajiya Larai. Aikinta ba iya nan ya tsaya ba, har da ma ɗaukacin gaba ɗaya arewacin Najeriya. Hajiya Larai Adamu ba iya nan ta tsaya ba, ta sama wa 'yan uwanmu permanent and pensionable aiki a ma'aikatu da dama a cikin Najeriya. Ta sama wa matasanmu aiki a immigration, ta sama musu aiki a civil defense, ta sama musu aiki a fire service, ta sama musu aiki a correctional service, ta sama wa mutane aiki da dama a fannin lafiya, ta biya wa 'yan uwanmu kuɗin jinya a asibitittuka da dama, ta sama wa 'yan uwanmu mata jari, musamman waɗanda suke cikin gida. An saya musu keken ɗinki, an saya musu injin markaɗe, an saya musu injin murza taliya da ma sauransu. Don haka mata ku sani ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Kada mu bari waɗansu su zo su yi taking advantage ɗinmu, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata. Kada ku manta, Hajiya Larai ita muke kira da babbar murya domin ta fito mana 'yar takara ta mazaɓarmu ta Gombe Hon a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Na tabbatar idan mun zaɓe ta ba za mu yi kuka ba, kuma ba za mu yi da na sani ba, domin ta taimaka a matsayinta na ba 'yar siyasa ba. Ya kuke gani idan ta samu madafar iko? Tana aiki babu dare babu rana domin farin cikin al'umma. Hajiya Larai alkhairi ce a mazaɓarmu ta Gombe da Hon. Mun gode.